Yes. I go by the name aka Abison Arewa comedian. Na zo in ɗanyi wani sharhi akan mu 'yan Arewa. 'Yan Arewa. Not. Muna kiran kanmu not. Yaushe za mu gyara. 'Yan Arewa ba mu da kishi. You can call me akume bakin magana today. Saboda kai Allah ya ji kan fresh emia ba dan ya mutu ba. Babu mu da kishin kanmu 'yan Arewa. Kullum Arewa a ƙasa. Wai kuma muna claiming kanmu. We are muna proud ma da kanmu wai 'yan Arewa. Amma kullum mu ba za mu taɓa creating wani abu successful namu ba. Sai dai wai idan wani ɗan kudu ya je ya creating abin shi wai mu dinga wai kwaikwayon shi. Allah ya kiyaye. Za ka ga celebrities ɗinmu suna ta kwaikwayon wai ɗan kudu. Suna support ɗinsu. See like these devils, that Davido. Wai wannan ma wai a ce wai celebrity, musician, wai ya zo wai ya jagoranci wani zanga-zanga na wanda aka shiryo shi. Wanda kai kana ganin irin zanga-zangan ka san shirya shi aka yi ma. Ba wai sun ce 'yan SAS suna takura musu because they are Yahoo boys, suna Yahoo dinsu ba dama ana takura musu waye. Shugaban ƙasa ya karɓi ƙorafinsu a lokacin da suka kai an soke SAS an creating din SWAT an creating ɗinsu kuma suna ƙara cewa wai 'yan SWAT again kuma yanzu kuma kai ƙarshe ma abin da suke faɗa ma Buhari wai sai ya sauka daga kan mulki. Allah ya kiyaye. Amma wai mu dinga fraudulent, we are not, amma kuma mu dinga kwaikwayon 'yan kudu, mutanen da ba sa son ka. Idan zan tuna something 1 year ago dai kaman ko bai kai shekara ba ma, akwai lokacin da Ahmad Shanawa, we have one celebrity for Jos, Ahmad Shanawa ya yi inviting din Davido akan za su show live a Jos, za a yi performance akan zai idan suka yi show din abin zai daga darajar shi ya huce ma yanda yake da abin da yake a kai, so sai da abin ya zo gab da gab tukuna ya fasa zuwa. Idan da Bahaushe ne ya fara yayi wannan abun, idan aka fara posting din shi ana zagin shi sai ya kwammace mahaifiyan shi ba ta haife shi ba. Kullum mu ne kullum sai na yi receiving din status a WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, ko wai Bahaushe wai dan Arewa wai zaka ga yana status din wai Buhari wai yana zagin shi, yana disclaiming din Buhari wai yana wai wanda kake tare da shi dan Arewa shi kake yarfawa, to ina ga kuma wani can banza dan ya mai ma zaka jawo shi. Mu dinga kishin kanmu, naka ne. We are stand with Buhari now, ever and forever. Allah ko Buhari yanzu ya ƙara tsaya sai na zabe shi. Buhari ba mutumin banza bane ba. Not about politics, ni ba dan siyasa bane ba, kuma bana son Buhari a baya, amma wannan abin da ya faru na tsaya na yi thinking, I just think about in my mind. Buhari wallahi ba mutumin banza bane ba. I swear for my God, Buhari is not criminal. Mutumin kirki ne, mu muke bata shi da kanmu. Yana yi mana duk abin da muke da bukata, abin da 'yan kudin ma suke da bukata ya musu ba sa godewa Allah. Mu yi wa kanmu kishi, mu yi wa kanmu hisabi. Naka ne. We are stand with Buhari now and forever, insha Allah. Kuma Allah sai ya bawa Buhari daman da zai wa dan Arewa abinda ko da ya mutu sai an ce da ma Buhari yana raye. Yes. I go by the name aka Abison Arewa comedian. Na zo in ɗanyi wani sharhi akan mu 'yan Arewa. 'Yan Arewa. Not. Muna kiran kanmu not. Yaushe za mu gyara. 'Yan Arewa ba mu da kishi. You can call me akume bakin magana
today saboda kai Allah ya ji kan fresh emia ba dan ya mutu ba. Babu mu da kishin kanmu yan arewa, kullun arewa a ƙasa wai kuma muna claiming kanmu we are muna proud ma da kanmu wai yan arewa, amma kullum mu ba za mu taba creating wani abu successful namu ba, sai dai wai idan wani dan kudu ya je ya creating abin shi wai mu dinga wai kwaikwayon shi. Allah kiyaye. Zaka ga celebrities dinmu suna ta kwaikwayon wai dan kudu, suna support ɗinsu. See like these devils that Davido, wai wannan ma wai a ce wai celebrity musician wai ya zo wai ya jagoranci wani zanga-zanga na wanda aka shiryo shi, wanda kai kana ganin irin zanga-zangan ka san shirya shi aka yi ma, ba wai sun ce yan sas suna takura musu because they are yahoo boys, suna yahoo dinsu ba dama ana takura musu waye. Shugaban ƙasa ya karɓi ƙorafinsu a lokacin da suka kai an soke sas, an creating din SWAT an creating din su kuma suna ƙara cewa wai yan SWAT again, kuma yanzu kuma kai ƙarshe ma abin da suke faɗa ma Buhari wai sai ya sauka daga kan mulki. Allah ya kiyaye. Amma wai mu dinga proudly we are not, amma kuma mu dinga kwaikwayon yan kudu, mutanen da ba sa son ka. Idan zan tuna something 1 year ago dai, kaman ko bai kai shekara ba ma, akwai lokacin da Ahmad Shanawa, we have one celebrity for Jos, Ahmad Shanawa ya inviting din Davido akan za su show live a Jos, za a yi performance akan zai idan suka yi show din abin zai daga darajar shi ya huce ma yanda yake da abin da yake a kai, so sai da abin ya zo gab da gab tukuna ya fasa zuwa. Idan da bahaushe ne ya fara wannan yayi wannan abun, idan aka fara posting din shi ana zagin shi sai ya kwammace mahaifiyar shi ba ta haife shi ba. Kullum mu ne kullum sai na yi receiving din status a WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, kowai bahaushe wai dan arewa wai zaka ga yana status din wai Buhari wai yana zagin shi, yana disclaiming din Buhari wai yana wai wanda kake tare da shi dan arewa shi kake yarfawa, to ina ga kuma wani can banza dan ya mai ma zaka jawo shi. Mu dinga kishin kanmu, naka ne. We are stand with Buhari now, ever and forever. Allah ko Buhari yanzu ya ƙara tsaya sai na zabe shi. Buhari ba mutumin banza bane ba. Not about politics, ni ba dan siyasa bane ba, kuma bana son Buhari a baya, amma wannan abin da ya faru na tsaya na yi thinking, I just think about in my mind, Buhari wallahi ba mutumin banza bane ba. I swear for my God, Buhari is not criminal, mutumin kirki ne, mu muke bata shi da kanmu. Yana yi mana duk abin da muke da bukata, abin da yan kudin ma suke da bukata ya musu ba sa godewa Allah. Mu yi wa kanmu kishi, mu yi wa kanmu hisabi, naka ne. We are stand with Buhari now and forever, insha Allah. Kuma Allah sai ya bawa Buhari daman da zai wa dan arewa abinda ko da ya mutu sai an ce da ma Buhari yana raye.